Ana wata ga wata, bidiyon rawar jaruma Nafisat Abdullahi ya janyo mata cece-kuce a cikin Kannywood. Kafin mu shiga daga ciki, idan kai sabo ne a wannan tasha, muna buƙatar ku danna mana subscribe. Sannan muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya kai tsaye. Bidiyon rawar jaruma Nafisat Abdullahi ya janyo mata cece-kuce a cikin Kannywood. Jaruma Nafisat Abdullahi ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata a cikin masana'antar Kannywood wanda ake ji da su. Wani gajeren bidiyo da Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafinta na Instagram ya matuƙar janyo mata cece-kuce a matsayinta na jaruma. Bai kamata a ce ta wallafa wannan bidiyon ba. Masoyan jarumar sun matuƙar nuna fushinsu da kuma rashin jin daɗinsu dangane da ganin bidiyon jarumar, inda wasu suka yi ta mata nasiha akan bai kamata ba, wasu kuma suka nuna jin daɗinsu dangane da ganin wannan bidiyon. Za mu kawo muku wannan gajeren bidiyon, sannan ga duk wanda yake son ya kalla wannan bidiyo sai ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zaran mun ɗora wannan bidiyo. Daga ƙarshe ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin bidiyo kai tsaye tun daga masana'antar Kannywood.